Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka. Sunana Ismail Muktar. Maganar da wannan malami akan Adam A Zango, to ina son ji hankalin mutane. Nace kada mutane su saurari maganar wani dan fim su kauce da akan maganar malam, domin koyaya ne dai malami ya fi jahili, kuma wanda yake wa'azantarwa da alkur'ani ya fi wanda yake wa'azantarwa da abinda ba za mu kira shi da wai lallai hanyar yin wa'azi bace da Allah ya kawo. Ana yi ne dai in kai abu mai kyau kaga mai kyau, in kai abu mara kyau kuma za ka ga mara kyau. Don haka ni ina jan hankalin mutane, kar mutum ya ɗauka cewa wannan maganar gaskiya ne. Ni ba wani bane, amma kuma zan faɗi gaskiya, saboda kowa abin da mutum yake yi ya kamata ya kasance ya yi gaskiya. Saboda kafin mutum ya fim guda ɗaya, kafin a yi fim guda ɗaya na faɗakarwa, sai an yi na lalata tarbiyya sama da 50. Na gode.